yanzu ni ma na riga na sai tiket goben Allah ya zan bar kasan to shi kenan ka san yanzu rayuwan ba tabbas rayuwan yawa to shi kenan. Assalamu alaikum ya alhaji. Dan girman Allah ka taimaka min saboda taimakon da ubangiji ya ma dan girman Allah. Wallahi nike gaya ma alhaji ina cikin wani hali ne. Wallahi jiya ga hidima an haihu mun a gida ga buki. Allah. Ku yanzu ya na ma fahimci inda matsalan take. Yanzu na gane inda matsalan take. Ku yanzu ba dama mutum ya dan sa kaya ya dan yi kyau ya dan rike babban waya shi ke sai ku dan hange shi ku ga wani kallon waya ne ta haura ta 100 ko bata haura ba sai ku zo ku ce za ku mai maula. Ba dama ku ga mutum da babban waya ko a kusa da motan shi. Daga zuwa neman taimako za ka wulakanta ni? Wannan wani irin taimako? Gashi kana son ka wulakanta ni? Yanzu inda kun ga mutum ne ba komai a nan shi yankai ba za ku je komai za ku ce za ku mai maula ba, amma ba dama da kun ga mutum ya dan kyau ya dan sa kaya na tsatsa ya dan fito perfect sai ku ce za ku mai maula. Haka ake yi yanzu da girman ka yanzu kai sai wani ya nemo ya baka sanin zaka ci. Kai yanzu ba abun farin cikin ka bane a ce mutane na zuwa neman taimako gurin ka? Wannan ai wannan bakin ciki ne, mun samu matsala. Kar da irin halin ku matsiyata haka za ku ƙara rayuwanku ai. Yankwai kai Allah su taimake ka. Ni sabilillah katu kaman wannan yanzu yana ma maula. What? Dama mutum ya dan Assalamu alaikum. Alhaji, dan girman uwarka da ubanka, ka taimake ni. Kai kuma da zaji. Ka taimake ni. Kai kuma da zaji ka zo. Mata ta ta haihu. Dan uku yau kwana uku, ka ga rago uku kenan. Ni ban san wani irin mun shiga wani matsala. Mun samu matsala. Yanzu ku ba ku da aikin sai ku dinga bi layi kuna maula. Fi sabilillah yanzu kai yara da yanzu da girman ka dube ka dan Allah ka duba dan Allah ka je ka 20 ta gagare ka sai ku zo kuna maula ba ku da sana'a sai maula. Alhaji dan Allah dan Annabi a cikin arzikin da Allah ya ma dawa da masara da maiwa da gero ka dauko ku haɗe ka bani sai Allah ya baka a hanyoyin da na ba Allah ya taimake ni ya azata da kai ma ka bi mana ka samu amma ku ba za ku yi dan sana'a shukan nan ku sai ku yi ana samu 10 20 ku tara za ku taimaki kanku kaga Alhaji amma sai ku dinga maula. To kuma Alhaji dan zaka taimake ni sai ka ci mun mutunci. To yanzu a bar shi na taimake ka in ce na taimaki wa zan ce na taimaka ka taimaki wan Allah mana na taimaki katan banza kaga sai ka samu lada na ka samu ladan yan uku mana lada sai in ladan kake ka tafi masallaci mana ga masallaci ku je ku yi shara sharan makaranta ga masallaci ku share ko kuma ku zauna ku dinga addu'o'i matsalolin da ke faruwa a ƙasar nan Allah ya yi sai Allah ya ba ku lada amma da maula ba za ka samu lada ba. Da Allah ka bace min da gani ba da ku ga mutum ya tsayin kyau ya dan sa kayan shi ya rike babban waya sai ku za ku mai maula. Allah in an ki halin masallaci ai ta kasuwa ba da mu. Dama ai sun awa in ma shi kuma ya dai ne gama gyara motar ma ne don bari a gurin don ba haka ba sun dinga zuwa mun ɗaiɗai kenan ma gyara mota na an zo in gurin nan kawai in huta da yan mama Baldin Zara ba kan mana sai ki dinga wani ja baya ni ba na son irin wannan abu. Ina gajiya. Lafiya lau ina cikin kwana biyu. Ya aiki. Alhamdulillah. Ganin ka yayi wuya. Wallahi kin san bana zama ni ne tani ni ne majalisa duk can guraren kin san can ake huta. Abi ya ci gaba. Ai yanzu in kana so ka huta ka bar nan kasan kai ka koma can. Ka je ka dan huta sai ka dan. Shi yasa naga bana ganin ka na neme ka kwana biyu ai ban same ka ba. Ai na gani kana cikin dukiya. Ana ganin ki online ina ji ka ajiye wayan. Wallahi faɗa maka yanzu bani da babba waya kaga wayan da nake rikewa ma dillo bari ni abun ma kunya yake bani. Wannan wayan kike riya balle. Wallahi kuwa. Fi sabilillah ki duba waya duk wannan yake kasan wannan. Wallahi na shiga cikin kawaye ma bana ciro ta sai dai bata a cikin jaka. TikTok din nan ba ki yi. Wallahi ba na yi ban shigo da ake dan cinyewa ake dan abun nan ma duk ake dan fantarewa duk ba ki yi yanzu. Dama kai ne mai shigo da ni gari to kwana biyu na ji ka shi yasa. Ba zai muna shiga cikin manyan mutane kuma kina ciro irin wannan wayan sai ki zubar mana da aji ai. Ka ga mai hannun badawa. Kin ga irin su ko? Alhamdulillah iko Allah ga daga asawa. Hannun ki Allah ku dakata min da Allah. Kin ga su ko? Ba su da yawo ba su da aiki. Yanzu ka san ita don mun san darajar mace ne fa ka ban dan samu mashin dina mai ina son dan fita ne dan taimaka mana yaji ka san me yasa ba za ka fita ka je ka nemi aiki kai shiru kai yaji mashin ina zuwa kai karka saki ne a nan gurin za
sai in sa su tattaka ka sayayya ga ka su dama mu Allah ban fiye cin na Allah ba kawai me kai me na shi kai ba ka na ba ya zan ba dama wannan naka ne wannan dama naka ne na baka na ku magana ne kana muna cewa Allah kawai abin da ke cikin ka da Allah ta mana mashin mu je Kwallin zara kina ina ba na gani. Kina ina. Dan Allah ki sa me keke na fa dan Allah a kai ni ko asibiti ne na nan. Ba ka ce kana da security ba nan? Ba ka ce kana da security ba nan? Ba sa aiki da rana. Ba sa aiki da rana. Ka banya ba sa aiki da rana aiki da mutum zai je da dare yake yawo. Allah ki taimake ni. Ba na gani. Ina da ashe da ma ƙarya kake mun baka da wani security kuma ƙarya kake wa'annan yaran ne za su an san maka dan Allah ki kyale taimake su zan miki bayani ba zan taimaka maka ba dan Allah ki taimake ni ma ba zan kira kaina dan Allah ki la ilaha illallah shikenan yanzu wayo Allah da ma na sani ma na taimaki wa'ancan din ma ila da na samu da haka mata faru da ni ba